Barka da zuwa Rumfan Dan Iggy TV. Da na subscribe ka danna kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Barkanki da fama, mama na ke na yabawa. Ko da mafarki ba zan so in ga kukanki ba uwa. Barkanki da fama, mama na ke na yabawa. Ko da mafarki ba zan so in ga kukanki ba uwa. Da fitsari na duk ita ke wankewa, ba na mata nauyi goyo na ta jurewa. Saka mama ke kika bani kulawar rayuwa. Barkanki da fama, mama na ke na yabawa. Ko da mafarki ba zan so in ga kukanki ba uwa. Sanyi da kalaman da ke fita daga kan harshe na, ke na tanadar wanda ruhi na ya ke wummina. Har na tana san da kika yi raino na a yarinya na, kika nuna min so ba kya san ko da kuka na. Ni Maryam Sani a yau zan so in ba ke ba uwa. Barkanki da fama, mama na ke na yabawa. Ko da mafarki ba zan so in ga kukanki ba uwa. Haƙƙi na iyaye mu sani na kan ƴaƴaye, dukkan alatu bai fansa gunsu iyaye. Dangin alatu na kuɗi ko komun daye, ko garken shanu da zubar da jiko tsuntsaye. Ruhi na fansa ga uwata mai kaunata uwa. Barkanki da fama, mama na ke na yabawa. Ko da mafarki ba zan so in ga kukanki ba uwa. Me zan miki umma a rayuwa ji daɗin rama ne. Kin yi mini komai a duniya na san da hakan ne. Kin min tarbiyya mahaifiya ta hakan kima ne. Na zarce sa'anni ana yabo sanadi da'a ne. Na gode miki na kuma na gode miki ummi na uwa. Barkanki da fama, mama na ke na yabawa. Ko da mafarki ba zan so in ga kukanki ba uwa. Barkanki da fama, mama na ke na yabawa. Ko da mafarki ba zan so in ga kukanki ba uwa. Mama na share hawaye na, in nai kuka ta yi rarrashi inganta gefe na. Tarbiyya ta koya min tun a gida gun abana. Makaranta inda zani na je sai ta rike hannuna, ta nuna min gata wayo Allah momina. Barkanki da fama, mama na ke na yabawa. Ko da mafarki ba zan so in ga kukanki ba uwa. Kin yi wani komai a rayuwa ma zan manta ba, ko na ɓata ranki ummi na san baki duba ba. Kin na yaro na har girma baki daina ba, ke ce mai min ummi na ba wani ne ba. Ni Musti Iggy ƙaunar ki ba zan daina ba uwa. Barkanki da fama, mama na ke na yabawa. Ko da mafarki ba zan so in ga kukanki ba uwa. Soyayyar mahaifiyata ni ba zan daina ba, domin ita ce ta sha wahala ta batin
gama lauwa. Barkanki da fama mama na ke na yabawa. Ko da mafarki ba zan so in ga kukanki ba uwa. Ya uwa hama ba da mama, mahaifiya ce mama, da na yi kuka mama, ita ce ke goya ni. Idan Allah jin yunwa abinci ita ke bani, mahaifiyata mama, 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 bani da kamar ki mama, mahaifiya ce mama. Barkanki da fama mama na ke na yabawa. Ko da mafarki ba zan so in ga kukanki ba uwa. Maganar ta uwa ce lallai magana ce babba, wanda ya rike momi wallahi ba zai taɓe ba. Jari take momi riba ce ba gayya ba, mai bidar aljanna ya bi uwar shakar ya yi zamba. Adam emi kirbi shawara nake azamur ko ga uwa. Barkanki da fama mama na ke na yabawa. Ko da mafarki ba zan so in ga kukanki ba uwa. Na tuno wata rana mahaifiyata ban manta ba, na je makaranta dan gado ni ban fashi ba, abokanai na sun dawo ni ban koma ba, ina turi keke na ya lalace duwa, ana iska da ruwa kika taro ni kan hanya uwa. Barkanki da fama mama na kin fita kowa. Ko da a mafarki ba zan so na ga kukanki ba uwa. Barkanki da fama mama na ke na yabawa. Ko da mafarki ba zan so in ga kukanki ba uwa.